Hausawa Top TV tashar al'umma. Jama'a ga wani zazzafan bidiyo da za mu samu ku inda Sheikh Abdul Jabbar ya yi wasu maganganu masu zafi ba a da dakatar da shi da gwamnatin Kano ta yi a kan batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi. Ga bidiyon ku kalla. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu in samu lokaci isasshe ina ga malaman nan na musu bakin albishir su jira littattafai a kusa waɗanda za su hana su bacci. Za a ci gaba da wa'azi kenan ko kuwa an haƙura? A'a, gwamna ya ce ba zan wa'azi ba, ta ya zan ci gaba da wa'azi? Kawai ni abin da nake faɗa shi ne masu cewa me mataki, ina ce musu magana ce ta shekara 2 ku je ku yi rijistar zaɓe kawai shi kenan. In dai da gaske kuke ku je ku yi rijistar zaɓe wanku ya isa ku sauya gwamnati kawai magana kenan. To malam zai fito takara ne? A'a, ba zan fito ba, amma na san za a samu masu adalci za su fito. Waɗanda za su yi mana adalci mu ba su ƙuri'a su yi mana adalci, su ma kuma waɗanda suke mana zaluncin su ɗanɗana kuɗa su insha Allah ta'ala. Akwai hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya, to duk mai son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata na zalunci bakikirin, ina ba shawara ya je ya saurari wannan hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya a gidan rediyo. Za a ji ya faɗi ko suwaye a ƙarƙashin duk wani abu da ake mun, kuma da bakinsa ya faɗa ya yi itirafi cewa su ma gwamnati sun san zalunta ta ake, kuma bisa ƙa'ida ake mun abubuwan da ake. Wannan kama daga ta filin karatuna, tarona na hatima da na yi, sannan tsarin koyarwa ta, sannan shiga haƙƙina da al'umma da datse lallai sai an raba ni da al'ummar da Allah ya sa suke ƙaunata suke kuma sha'awar karatuttuka na. To ina cewa wanda yake sai ji amsar wannan tambayar ya je ya nemi wancan program din mai magana da yawun gwamnati, shi ya faɗa da bakinsa ga waɗanda suke ta abubuwan nan, kuma da bakin zai faɗa cewa gwamnati ta tabbata zalunci ne ake min ba bisa haƙƙi ba. To amma gwamnatin ta zarge ka da cewa kana kalamai na tunziri da kuma waɗanda ba su dace ba a tafsiran da kake, wanda hakan kamar ta da zaune tsaye ne da kuma barazana ga tsaro. Allah ya sauka. Magana tunziri, ita gwamnati a layin ilimi take ko a layin addini yadda za ta gane me kalmar tunziri. Canaki abin da yake haƙƙi na addini yadda Allah ya faɗa kula tu burhanakum shine a haɗa ni da su mu zauna tukunna su tabbatar da laifin, sannan hukunci kuma ya biyo baya daga gwamnati. Yaushe ta haɗa mu muka zauna da su har ta gane cewa abin da nake faɗa tunzira jama'a ne. Ta nake bayani da hujjoji na su za su tabbatar da cewa abin da nake yin nan tunzira jama'a ne ko gaskiya ce nake faɗa. Kuma wannan ba da gwamnati za mu yi ba, da su malaman nan za a yi, wanda bata shirya an yi wannan ba har ta zartar da hukunci daga bangare guda sauraron bangare ɗaya. Wace irin kotu ce wannan? To ana zargin ka da cewa kana kalamai waɗanda ba su kamata ba duk da abi kan wannan dole, amma ana cewa kamar kana batanci ga sahabbai ko kana zagin su, wanda ake ganin wannan na sosaran musulmai da yawa a kan. A'a, ko kaɗan. Ina da fito da wasu haƙiƙoƙi da suke tona asiran maƙiya ma'aiki da suka zalunci shi, suka zalunci ahalinsa, suka kuce-kuce addini, suka ɗora mu kan wani abu daban. Musulunci yana wani gu muna wani gu. Kuma in gaske ne me yasa suke gudun mu zauna da su kawo ɓatancin da suke mana? A gujirawa ta bisu ina ɓatancin babu. Har yau ba zai kawo shi ba, sai dai a datsa magana mai tsayi da na ta awa ɗaya sai a ɗauko sakan 5 ko sakan 10. Ya za ka fahimci magana da aka yi ta awa 1 ko 2 a sakan 5? Haka nan babu wani batanci yana cikin Bukhari, shi ya rubuta batanci, Muslim da sauran marwata da suka nasabta annabi miyagun al'amura waɗanda kuma ba a guna kada yake ji ba. Magautan musulunci na fito da suna ta rusa addinin ko ba a iya tararsu. Wannan shine hakikar abin da yake faruwa. An wa annabi sallallahu alaihi wasallam batanci, ni kuma ina kokarin rushe da ingiji da gyara wannan barna da aka yi. To yanzu gashi an dakatar da kai, me za ka yi na gaba? To shi dama ai kamar da na sha faɗa wa 'yan uwa, ni ina da ayyuka da yawa. Kusan dama mutane su suka matsa min kan lallai suna da sha'awar in ci gaba da bijiran musu da karatuttuka, amma a waƙiya ta gaskiya ni dama na fi sha'awar rubutu. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu in samu lokaci isasshe ina gaya malaman nan na musu bakin albishir su jira To kamar yadda kuka kalla dai abinda shi Sheikh Abdul Jabbar din yake faɗa kenan, inda yake batun cewar
tunda gwamnatin Kano ta dakatar da shi a bisa yayi tafsiri, an dakatar da shi an rufe masallacinsa, to wannan ya ba shi dama inda zai ɗauko takardu inda zai fara rubuce-rubuce, inda ya yi wa malaman Kano da sauran malamai bakin albishirin cewar su jira su ga irin rubuce-rubucen da zai zo da su. Haka zalika ya yi inkarin maganganun da ake yi akan cewar ya yi magana ne don ya yi maganganu na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya yi batun cewar wannan abubuwa da ya faɗa ba wai ɓatanci ya yi gare shi ba, illa mai fito da wasu abubuwa da ya yi wanda suke cikin Bukari. Babu shakka wannan maganganu da ya yi ne kawai don ya kare kankin kansa, amma kuma wannan maganganu da ya yi ba za su ishi shi hujja akan abubuwan da ya ba. Dukkan wasu abubuwa dai da suke faruwa a bangaren addini mun sani dai akwai irin abubuwa da suka faru tsakanin sahabbai, wanda fito da irin wannan maganganun bai kamata ba ma balle akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mai saurare idan zai tuna cewar a bidiyon da muka saka muku ɗazu kun ji inda shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ya yi wasu baƙaƙen maganganu akan tun lokacin ɗaurin auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita Nana Khadija. Babu shakka ko a wannan maganganu da ya yi maganganu ne waɗanda ba su cancanta ba, amma shi a wajensa yana ganin cewar fito da abubuwa yi. Kuma babu shakka hana shi da gwamnatin Kano ta yi yin tafsiri, babu shakka ta yi daidai, kuma dama bai kamata a ce ya ci gaba da yin tafsiri ba, domin kuwa abubuwa ne daban-daban waɗanda suke cikin zuciyarsa, ko kuma mu ce wasu aƙidu ne waɗanda ake jingina masa su kamar shi'a, wadda dama mutane sun daɗe suna batun cewar shi'a ya ɗauko, wasu kuma suna ganin cewar ba shi'a bace ba saboda bai bayyana ƙarara ba, amma duba da irin yadda yake wasu maganganu da kuma amma duba da irin maganganu da yake yi a kan sahabbai, irin kalamummukan da yake faɗa a kansu, wannan ce ta sa wasu suke ganin cewar babu shakka wannan lamari da ake maganar cewar shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin shi'a ya ɗauko, inda yake ɓoyewa yake kinaya akan ita shi'ar da yake cikinta. To kuma dai wacce aƙida yake ciki, babu shakka wannan abu da ya katubara ce wadda bata kamata ba. Babu shakka abin da gwamnatin Kano ta ɗauka na ɗaukan hukunci a kankin kansa, babu shakka ya yi daidai, bai cancanci dama a bar shi ya ci gaba da tafsiri ba a ko'ina ne ma a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, domin taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya musulunci ya taɓa. To mai saurare, kun ji dai abin da Sheikh Abdul Jabbar yake faɗa, inda ya ce tunda gwamnati ta dakatar da shi ba ta hana shi ɗaukan alƙalami domin ya yi rubutu ya wasafa dukkan abin da yake cikin zuciyarsa ba. To masu saurare, shi me za ku ce dangane da waɗannan maganganu da shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ya faɗa, inda ya musanta cewar shi ba taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba, illa yana fito da wasu abubuwa ne daga cikin abin da suke na karatu. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe.